alhajin Allah alhajin Allah yau an da naka ce shi alhajin Allah ranka dade baka dai Allah ya rike ka yau alhajin Allah Salamu alaikum. Sai kan za ka zo sai ka rinka zuwa mun zuwa da kaya irin wannan business baya son na hau kan yana ina aiki kai ka je ka kira yanzu idan na kai ka wajen Mr. Lee a haka na zai baka wa yake wannan buga mana kofa ne haka baba ya haka kan me za ka zo ka haka gwiwa da ni matsa sai ka rinka kamun yan farauta gida dare ɗaya Allah kan yi bature dan man da dare ɗaya kuma zai mutu da bala'i kai bala'i kai da bala'i kai rawa mai babban kwando kai da balalaci ta balalaci ranka yi daidai ta balalaci alhajin Allah ana sai na shan tunkura ta balalaci na sani abin da yake shi da sai aka da bala yanzu balala yawa bari in dauko ba fitsarin kwace ba balala dan akwai dalili zan zo fasara maka ka dai ka samu lahiya kai balala wai ina na ajiye shi ne da ka ga da na baka shayi ka sha ko to gaskiyar magana an kama za ka bani zabi to akwai wani mai gari ya yi maka aiki ya aiko maka da abinci to ya kawo maka dan waken banza dan waken banza wa zai ci dan waken banza dan ana saurara muku ana cin ni da na saba cin kaji da ake cin kaji alhaji Allah ya to yayi cin kaza ka bari ka da rike mun wannan na zuwa ka doke ni a baya ko amin daga ina saurara kada ka daure ta wacce daure ta mana shike kaka daure salamu alaikum yaran mala sanu yaran mala abinda kamun kenan yaro na ne fa wannan yaron gidana ne miliyan 2,300 a hannunsa za ka kawo min ina iyali na za ka kawo yaron malam me ka zo masa da shi yanzu ka masa guzari ka kawo min kuɗi na miliyan 2,300 miliyan 2 canji ka samo kajin to ka yi bayani ya daurin yaron malam ne ba na bane yaron malam mai igiya wai ne ma kuke ku haukatar da ni ne kuna zaton ba ni da hankali a fara nan fa kuna zaton ba ni da hankali Allah baka lafiya alhaji Allah ko in tada muku ikama to alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah ba shaka kad kamata salati kaga ji kuma sai a ce ai har yanzu ba abin nan da ka bari a haka ba wanda zai ci da kai a wani bayani yaro yanzu kaga ka samu nake so da kai da dai za ku dauna ku kwance ni ku gani ku ga yadda ake abu nuna muku zaman da nayi da irin kajin da yaro da Allah ba ni sanda ta taimaka min ka ban ya ce a bashi sanda
yaran malam kaga halin da nake ciki don Allah ka gawa mai gari don Allah ka gawa mai gari ga halin da nake ciki a ji tausayi na mana ni na fi shi shan wahala ka gani ka da shi duk abin da ya shi a daɗi yake ji ni ba daɗi nake da abin da yake ba daɗi yake ji yau in ka kwanta wani ba ko ni na tashi hakan nan da ka gani a bai bacci wani balala kaga balala to kaji balala da wutsiya balala ka sa wani kamun kuɗi na ka fi kawo kuɗi na ka fi kawo kuɗi na da mu je ka ji kawo kuɗi na kawo kuɗi na kawo ka san abin a kawo kuɗi ka ga mai gari Saƙi mu. Ai a wannan yaron bar mu. Ai abin da isa, kar ka tona wani abu, kuma ca nake a gurin wa za a koyi abin da jama'a za su koya ba a wajen ku limamai ba? Ai a wajen malamai ake koyan haƙuri, a wajen malamai ake koyan dangana, a wajen malamai duk abin da ka sani na tarbiyya da da'a duk wani abu mai kyau a wurin ku ake koya. To idan ka rike wannan a zuciyarka me amfaninsa? Ba riƙe ne ba. To, amma abin da nake nuna maka anan mutane ba wai bar mu kaɗai ba mutane ba su jin jan kunne da jan kunne misali duk an saki Allah fa wallahi an saki Allah dole a samu wannan dole a samu haka ɓacin rai fa yanzu aka fara shi mu ba kuma ga Allah ba Allah dai ɗaya ne tal ko ba haka ba kuma shi ya faɗa yace in ka rabu da shi to fa ba za ka zauna lafiya ba ai gamo yayi ai shi gamo ne to gamo kaga aljanu duk inda suke masaukin su an rushe ko gon dutse ne an sare an kawo wani inji an ture kokokin garin nan dan mana suke zangon su an sare su to ga yamin yadda za a yi sai dai su haƙon jama'a sai su haƙon jama'a la ilaha ka gani shi yasa muke gaya wa jama'a kullun a zauna a yi addu'a addu'a ita ce maganin komai gaskiya ne ko ba ka ba kun wannan gaskiya ne ka zo kai ka tsaye mu tsaye tukuna kana ji na ko na'am muka sallah masallaci da zaran mun najo na ce ai salatu 10 ga annabi wallahi ga wancan ya tashi ya can wannan yayi can wannan ya can ina za mu je to ai ka gane wani lokacin su mutane abin da suke dauka suna da uzuri to uzuri da ya wuce na addu'a to yanzu gashi muna cikin bala'i kuma mara iyaka Allah don haka ne mu dawo Allah iyakance mana shi Allah amin mu koma ga Allah mu yi addu'a na'am wannan ita ce gaba da komai gaskiya ne amma don Allah ka daure ka je ka taimaka masa na ga maka wani yara da shi bar mu bane ale shi yi mu abin da shine ne tun farko ba sai da nace da kai kar ka sa wannan a zuciyarka a dubi Allah a gurin ku ake koyan komai fa haba liman sai yaushe kuma to ba ko Allah rufa asiri yawa na gode Allah kyauta to haka nake so ba komai to madalla amma dai dan Allah dan annabi ko a majalisu ku zama cikin mutane a rin dan Allah ja kan mutane a rinka zama ana addu'a to shikenan addu'a ta gaba da komai wallahi to madalla yawa to madalla zan ji to madalla Allah da Allah ya bashi lafiya to madalla ni ma zan zarce nan zan je bakin kasuwa to madalla madalla Allah ya ba mu lafiya amin Allah ya ba mu zama lafiya amin Allah ya kyauta Allah ya kyauta ka sani ne ai da a ce misali ma a ce ba ma a daure nake ba irin muna ta harkokinmu yadda muka saba ba wani abun nan kuma ka san ita rayuwa haka ne dan ka gaji ai na ji kiran ma a salatu sosai ana ji da ce a to zan in Allah da zan kwance ka anjima ashe duk komai da komai kana wannan ai ka ga komai na duniya dan hakuri ba wani abu idan ka ga abu ya zo haka in wani abu ya taso na hakuri sai a bashi kaga dai wancan dama mun fahimci kaman gamo ne na mafarki da shauransu wannan ya wuce babu kuma abin da zaka gani dai kuma ya sake daga maka hankali ko to insha Allah hakan za a yi kawai dai iyalai na ne da ba sa nan wannan sai kai mashi baka yi hakuri kawai a bashi kawai a dauke shi barin kwance ka kawai kaga kana kwance ni sai salama wa nake ji assalamu alaikum haba da ina shigo bana ina ta sallama na ji shiru ne
Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Barka da Na gajiya. Ina gajiya. Lafiya kalau. Ya me jikin kuma? Yawwa. Me jiki ai. Me jiki? Me jikin uwaka? Ni ne zaka ce ya me jiki? Ina kuɗi na? Ka matso daga nan ka ji magana ta. Ina jin ka. Ina kuɗi na? Wani kuɗi kuma? Kai da ile, na rantse da Allah idan ba dan ina ɗaure ba. Ko ku aka ce ran da yau aka kwance. Aka sance ni nan abin da zan maka. Ko ka ban kuɗi na. Wai waɗanne kuɗi ne nake tambaya? Ban gane ba. Okay, to na gane na san su. Za ka ban kuɗi na? Zan baka na san su. To, ya gane. Zan bayar. ai ka san karɓar bashi fa sai da haka. To. Sai da haka ai. Wato ba dan haka ba da ya ja ran da duk aka ce ka fita. Sai in kashe shi. Wani abu ne? Sai in ɗauren sa. Ai na san kuɗin. Na san su. Za ka ɗauren sa. Na zan ɗauka. Zan kawo. Kaga ya warke. To alhamdulillah. Yanzu ba duk kai ne ka abin da zan kwance shi kenan sai ka zo kuma da mu ruwa. To ba da ba ai ne ma zan tafi. Kuma wai da in bakka nan zan je sayowa dabbobi. Ai bigi sai bigi. Alaikum assalam. Wa alaikum assalam. To sai an ji mutum Allah. Wai kowa ina fajiran kuɗi na. Assalamu alaikum. Liman? Liman? Jami'in. Jiki alhamdulillah yana sanna da Sannan ne. Allah ya ba shi lafiya. Ba da Allah. Dan magoyi? Wani bar mu? Wallahi. To alhamdulillah. To shi yasa muka ce Alhaji Allah sanu Alhaji. Yana Alhaji Allah sanu. Yawa wato Kaga. shi a ga maka ka zo Wallahi. kai mashi. Wallahi. Kai ma sai in tofe ka da yau. Lafan lafa. Da kar za ku. Da ilaki. Alhaji. Ya, a shi kenan. To. Yanzu abinda muke so don Allah. Ka gane? Wannan bawan Allah. Irin an ce kana da laƙani. Addu'a za a yi masa. Watan an yi addu'a kate. In Allah ya yarda. In Allah ya yarda. Addu'a ma ta faɗa ƙasa. To, iya mashi bari da kuma ka abin nan ma. Dan goro abin. Ya Haji, hannu. Wai ina aka ajiye abin nan ne. To. Alhaji Allah sake shi bakonmu ne tashi sanu Addu'a zan masa. bako Addu'a zan bai. ya hakuri Alhaji ƙara samu shi aikinka ya hakuri Ya Allah ya sauki. za ka ƙara sa gida kenan Allah ba da lafiya. Na kusa samo kansa fa. Da ka bari na ƙara sa shi. Allah ya sauki. to shi kenan ka gani ma Haka na masa. ya Allah ya gaba shi Alhaji Allah na rabi ai an yi ko aike Tunda liman ya faɗa shi a cikin mudu sun ci banza kenan malam ko liman Gaskiya ne. yaran malam ana cewa ruwa ya ci mutum kana cewa ganga ta jiki to me kenan zuwan nan ai gane ba su gama aikin ba so aka ba aikin su dan mago da barno ai barbo dan mago na ba aiki yanzu dai abin da muke nema duk a kyale a samu lafiya tukun waye aka ci bayan lafiya barmo to mutum da bayan lafiya zaka wani ba kamar lafiya ranka dai da ya ga mutum yanzu ina gani na rike rike ka wai ina bi na wai miliyan 5 Aina tofi ni haka ya shaƙe ne tofi nake masa fa ina addu'a na tofa masa amma ya shaƙe min wuya haka Ai Allah ya sauki. Allah ba shi lafiya Ban gani ba amma an ce ya cizo yake. cizo Cizo? a sosai
ai ba abin da ba zai yi. haka aka ce mu. Ai kware. To ni abin da nake so da ku jama'a, don Allah ya taimaka da addu'a. abuna addu'a Da yake na biyu, don Allah kuwa ishi ba na son a ta yada zancen a dinga cewa ya ci amana ya yi waye. Ba na son wannan fa. A kawai ta addu'a Allah ya ba shi lafiya. Yawwa Allah ya ba shi lafiya. In aka samu lafiya yaron malam. Da ya samu lafiya duk abin da ake kuma sai a yi. A da sai in je a ci zaman kuɗi na da na ba su na aiki sai ba wasu aikin aiko. To. Ko kuwa aka kallahu. To ni ina so a yi amfani da hankali. Yaron malam. Idan gari. A yi amfani da hankali. Mutum ba shi da lafiya ga halin da ake magana. Ya tafi da lafiya. A yanzu ma ko sunansa ka tambaye shi ba zai iya amsa. To kaji. Ba ake zancen ko kuɗi. To. Amma a bar shi din dai. Na'am. Har Allah ya ba shi lafiya. Allah ya ba shi lafiya. Musu sai shari'a ita kuma sai ta. Wannan. Yawwa bai ci banza ba ko? Yawwa. Bai ci banza ba da ai hakan nan. Yawwa shi ne magana amma a ce mutum ya ci banza. Addu'a da ita za a yi. a yaran malam ai an ce addu'a Allah ya bashi lafiya yake da ai Ya biya haƙƙin mutane. yawwa Allah ya ba shi lafiya ya biya haƙƙin mutane. Amin. Idan gari. Amin. Ranka dai. Allah ba shi lafiya. Amin. Amin ranka. Sauran magana a kyale hukunci. To amin ranka dai. Shike. Ya yi kyau wallahi. wallahi jiki yayi kyau kwarai Daɗi wallahi. abin nan an samu abin nan madalla To kai Limon. ai to ai Allah baka rai Ai an yi aiki. alhamdulillah Allah ya gode wallahi. shi wannan tofi da muke addu'a da muke yi Na'am. akan irin wannan Eh. ai in akan Allah ya yarda Na'am. sai an tashi Haka ba. mun ya abin da ma ko zuwa anjima sai mu dauko shi sai mu zo gida har gidanka kenan Wa. Ka fito mun ka kamun shin gani ya zai mu zo guri ko gari. Na kuce na. to bari kira shi ai mu mun ji daɗi mun ji daɗi Saboda Allah. Ai alhamdulillah. amma ai da farkon nan ai To ka san biyan kuɗin nan fa. Za a biya. Kada ka ji komai wannan. Domin na sa a yi aiki ko? gaskiya To ne za a biya. to ba komai Ya rama kai kuma kai dungu. abin da na rari godi na rari godi na nari na rari godi Ya so kenan? Allah ya ce na rari godi alhamdulillah na rari godi shekaran ji abun ba daɗi to shine yau An samu sauki. Shekaran ji abin ba daɗi. jiya ma ba daɗi da shekaran jiya amma kaga yau ba abin da zamu ci gobe ma ba daɗi da gobe da gata da asabar ai magana ina na shi kenan ai Okay. amma ai akwai wani abu guda ɗaya Na'am. alhajin Allah alhajin Allah yawa ta shi kenan ai dai zaka ce shi alhaji alhajin Allah ranka daɗe baka dai Allah taimake ka yawa alhajin Allah kai ma shi alhajin Allah sana alaji Alhajin Allah. Mutan maka. Alhamdulillah. Mutan maka. za ku tashi duk za ku tashi ko a fuka-fukan jirgi kwa tashi Alhajin Allah. Allah taimake ka to in aka yi haka duk a garin sai a ga wa duk jama'a To. duk na gari da mace namiji da yaro da babba Yaran wallahi. to za a samu zaman lafiya Ke bar mu na alaji kawai. yar mala Na rabi ko Allah. Allah a gaisuwa ce ai sai ya yarda da kai Wai yayi munna. Na rabi ikon Allah. gaskiya ne ai dai ne ai shi mutane ne ma mahaukata mai baka da magani ina da dalili Mutane ne mahaukata. a ban fasa ba ban fasa ba ai akwai abin da nake nufi duk wanda ka gani in ka dauka yace ya maka yace gaisuwa ne in kai da gaisuwa ne in ya maka haka zagi ne in kai da zagi ne to shi a wajensa abin sai ya zama haka To. amma in dai ya ma kake ne gaishe shi yawa da gaisuwa ce ka gani ba zan iya ba ina ni gaida liman liman waka saura albaka wani da saura gaskiya ne da saura to Allah ya sauke ya ci gaba da yanzu dai a mai da addu'a shi. a ci gaba da addu'a A mai da shi.
a mai da shi ya kamata ya kamata Alhaji Allah goma ciki yawa kai sallama da yalla yawa ta shiga ciki Alhaji Allah gadadin yawa to a tashi lafiya ko za mu koma don Allah a mai da hankali wurin abinci a sai aka bi shi kawai to ba wani bayani kenan da zai shi bayanin da zaka yi shi za ka kawo abinci to yawa kawo abinci za ka abinci gadadin ya ci Allah ya sauƙi a zo a yi mi ya ka in bola saboda Allah gaisuwa ce in bola fa ai akan kana ka kai za ka yi ba wai a raba hannu ko kuɗi ne shi zan bayar wallahi zan bayar yaron malam a kawo kuɗi a haɗa malamai wannan ya gaskiya ne wannan abu ne wannan haka za ta dinga irin wannan Allah sauki to albarka wurai an fa wuce ajanu wannan ya wuce ajanu to ai ina ganin ba ajanu bane to akar mu kallahu na'am to ai shi Allah dai ya sauki to amin Allah ya bada lafiya amin Allah ya bada lafiya sai mu kai kai in bi tana liman ka tafi mu albarka wurai to kai in bi tana daga nan ba zai ce gona to inna lillahi da ba shi lafiya Allah ya sauki da ba shi lafiya Alhaji, ni ce Farabi. Rabi Rabi